عندنا فصول السنة والفصول هي ألف ب. Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15. من هو ربك؟ أنت؟ رضي الله. Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests. If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be. Visit Dora Institute at Jowlu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com. Muna gode ma Ubangiji da ya tara duka tambayin mu ne suka zama daya. Asali guda ya tara mu shine imani da Allah. Kamar da yamantaka asali guda ya tara su shine dangantaka. Mai dangantakan nan ke nema ina neman saduwa da juna, ina neman jin kan da juna, ina neman taimakon juna, a jawo amfani, a tukule sharri. Haka nan kuma mummuna namu kuma haka yake. Namu ma ya bi na dangantaka domin namu fillahi ne billahi. Mun gode ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka daren duk wanda ya kyautata a cikin aiki. Aikin ka duka da za ka yi shi saboda Allah. Ka yi kamar Allah na ganin ka. In bai ganin ka shi, in ba ka ganin ta shi yana ganin ka. Ka tsarki aikinka. Addini mai tsarki shi ke zuwa wurin Allah. Shi ne Allah ka cewa lalillahi dinul halisu, addini mai tsarki shi ne ke kuma zuwa ga Allah. Mun shaida ba wani abin bauta shi Allah, babu abin nufi shi Allah. Shaidawan bawa da yake furuci da rububiya, bawa kuma da yake furuci da kadacin Ubangiji. Shi bawan nan ina kaunar rahaman Allah, ina tsoron azaban Allah. Haka ake son bawa ya kasance, ya zama tsakanin jin kan rahama, ina tsoron azaba. Mun shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne. La ilaha illallah bi amfani. Ka gama Muhammadu Rasulullah. Ka shiga musulunci. In ka bari la ilaha illallah ba Muhammadu Rasulullah. Imanin ka bai cika ba. Shi ka gama da Muhammadu Rasulullah. Bayan ka gama da shi, daga baya kana iya ce ba la ilaha illallah ba Muhammadu Rasulullah. Kai ka ce Muhammadu Rasulullah ba la ilaha illallah. Duka ya zo a cikin Alkur'ani. Shi annabin nan namu ina shirye da mu hanyar daɗin kai. Allah ya ce mu mai salati. Kai mai salati ɗaya ya maka 10. Kai 10 ya maka 100. Kai 100 Allah ya maka 1000. Allah ya maka salatinsa ɗaya. Ka nisan daga bani azaban Allah. Muna salati ga sahabansa wanda Allah ya tayar da zukatansu da musulunci. Sun taimaki junansu, sun taimako a bisa don Allah da don Allah. Allah ce musu rika addini guda, addinin musulunci. Ya mu bayan Allah, daɗin kanmu, samun
ci gabanmu shi ne mu kai matukan girma shi mun gama kawunanmu mu za mu ce ma junanmu mu jawo amfani ma junanmu mutum ba zai cuta gaban junanmu mu tsarkake zukatanmu gabarin hasada da ke ta har mu zamo kula gidajenmu ya yi nisa mu zamo kamar jiki guda ɗan gaban ka na ciwo sauran jiki ga duka shi zama na ciwo haka nan da haka za mu banni masu jin kai za mu zuba ɗiyan kirki da haka Allah zai gama ma cikin rahama saboda haka manzo Allah ya kulla zumunci tsakanin mutanen Makka da Madina ya sanya kowane mutumin Makka yana da ɗanwa daga mutumin Madina suka saru da juna suka so juna suka hada hankulansu domin a dauka wannan addinin musulunci saboda shi Allah ya gada musu gabashin kasa da yammacin kasa abinda Allah ya je musu gobe ya bi abinda suka samu yau manzo Allah ya sanya maka soyayya da wannan tsarkakewa aiki ya ce alamar imani kenan ya ce ɗan ku imani sai bai cika ba ce da abin da yake zo maɗan kansa na alheri zo maɗan wansa yana ke tambayan mu akwai wanda ya tsarkake soyayya daga ɗan wansa ashe akwai wanda ya so abin da yake zo mu kansa na alheri na zo maɗan wansa akwai wanda ya taimaki ɗan wansa in ya ga bi hanyar kirki akwai wanda ya tausayi ɗan wansa ya yi mishi nasiha ya daidaita shi in ya ga ya shiga wata barkin wata lamai kun yawan min zalika ba samu wannan daga gare mu ba mun riki keta shi na abokinmu hasada shi na abokin firanmu ba mu taimako a bisa aikin alheri ba wallau na sai da bishe ma ba mu taimaki wani aikin alheri ba mun bi shaidan ko ya mutu ce ma ubangiji ibadallah inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruna aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Hausa Television.